Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin sabon bidiyon mu. Yau na kawo wani bidiyo ne akan yadda mutum zai claiming na to market ɗin shi. To amma idan ne farkon zuwanka, ka danna alamar subscribing sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode. Da farko abin da zamu yi shine bayan ka shigo cikin to market app ɗinka sai ka zo sai ka clicking akan nan inda aka rubuta asset ɗin nan kenan, sai ka clicking akai gashi nan daga ƙarshe za ka gan shi. Yauwa bayan ka taɓa asset zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka nan wurin abin da za ka shi ne sai ka zo daga nan wurin aka sa go, daga nan gefen kenan da aka sa go sai ka taɓa wurin. Kana taɓawa zai kawo maka wuri kamar haka. In ya kawo maka wuri kamar haka ga nan wurin, na wurin inda aka sa go to stake ba ruwanka da shi. An gane ko? Ba ruwanka da shi, sai ka zo sai ka taɓa na biyun nan skip and start free deposit ɗin nan sai ka taɓa shi. Ka taɓa zai kawo maka wuri kamar haka sai ka taɓa next. An gane ko? Kana taɓawa zai kawo maka nan wurin. In ya kawo maka nan wurin abin da za ka yi shi ne a nan wurin ga alamar max a nan wurin. An gane ko? Sai ka taɓa max domin ka tura duka adadin to market ɗin da kake da shi. Idan kuma ba duka za ka tura ba sai ka rubuta amount ɗin da kake so. Amma idan duka za ka tura kai sai ka taɓa max ɗin nan. An gane ko? Sai ka taɓa nan wurin gashi nan, sai ka taɓa wurin sai ka rubuta adadin da kake so ka tura. In kuma duka za ka tura kawai sai ka akan max ɗin nan kamar yadda za ku gani yanzu. Na taɓa max gashi nan gaba ɗaya nawa nake so kenan in tura. To sai ka sako nan ƙasa gashi inda aka sa Bitget UID ɗin nan, sai ka je sai ka ɗauko Bitget ID ɗinka, sai ka je ka ɗauko shi. In ka ɗauko shi sai ka zo ka samu su a nan wurin kamar yadda za ku gani yanzu. Ga sai ɗagunguna nan sai ka clicking akai. Kana dannawa gashi nan, in ka danna za ka yi UID ɗinka ga nan sai ka yi copy na shi. Bayan ka yi copy sai ka dawo sai ka yi pasting a cikin to market app ɗinka kenan gashi nan, sai ka yi pasting wanda aka sa Bitget UID. Sai kuma nan ƙasa inda aka sa address ɗin nan sai ka ɗauko deposit address a cikin Bitget ɗinka kenan kamar yadda za ku gani yanzu. Gashi nan na dawo cikin Bitget, zan je in ɗauko deposit ID. Da ka zo abin da za ka shi ne kawai sai ka taɓa nan wurin gashi nan add fund ɗin nan gashi nan daga nan wurin sai ka taɓa wurin kawai direct. Kana taɓa wurin zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka zo ka danna nan wurin da aka sa deposit crypto ɗin nan sai ka danna shi nan wurin kenan, sai ka danna shi. Kana dannawa zai kawo maka wuri kamar haka. To sai ka zo sai ka yi searching ga alamar searching daga sama, sai ka taɓa search ɗin nan sai ka rubuta Toma. Gashi nan, okay, Toma. Kamar yadda kuke gani su ma a nan wurin akwai to market token, akwai to market point. Saboda haka na farkon shi za ka danna. Yauwa zai kawo maka nan wurin sai ka zo sai ka clicking a nan wurin sai ka copy na address ɗinka kenan gashi daga nan sai ka danna. Kana dannawa shikenan ka yi copy na address ɗinka sai ka minimize sai ka koma cikin wannan ɗinka kenan to market ɗinka kamar yadda kuke gani. Bayan ka dawo sai ka yi pasting na address ɗinka gashi nan kana yin pasting. Kawai abin da rage ma shi ne kawai sai ka zo sai ka clicking a nan ƙasa gashi nan inda aka sa submit ɗin nan kawai sai ka danna shi. Kana dannawa zai kawo maka wuri kamar haka, sai ka ƙara yin confirm gashi daga nan wurin sai confirm ɗin nan kenan sai ka ƙara danna shi. Kana dannawa shikenan gashi kamar yadda kuke gani deposit ɗinmu ya riga ya yi. Ina fata an gane ko? Gashi daga nan wurin za ku ga Bitget ɗin nan, za ku ga alamar tick gashi daga nan sama ga alamar tick. Ina fata an gane ko? To haka ake yi. Wannan shine a taƙaice. Idan wannan bidiyon ya burge ka, ka danna alamar subscribing sannan kuma ka taɓa alamar ƙararrawa. Na gode sai mun haɗu a bidiyo na gaba.